Kasance ɗaya daga cikin masu ƙara mana ƙarfin gwiwa danna like, ka lasa alamar share domin tura ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban masu bibiyar wannan channel danna subscribe, ka lasa alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar an ɗora. Mun gode. An samu maganin cutar kansa a gidanki? Malam mata kare. Eh, alhamdulillah. Su to cutar kansan nono ba wanda ya fi damu kamar mata, kuma yana sa su ci wani hanya. Wato idan mace tana tafasa ganyen gwaiba, ta tafasa guda shida da ruwa lita ɗaya, ta kasa shi gida hudu, tana sha, suka ce antiviral, antivirus, antimicrobial. Mana duk wani cutar da yake bi kuma is antioxidant, mana yana bin hanyar jini ya fitar da shi, duk wani virus yana fada kuma antibiotic ne. To in mace tana jin nonanta ko wani iri, to amma menene rigakafi akan kansar nono? Shine mata sai su koma wani irin rigar nono kike sawa, wani irin magani kike sha na girman nono. Saboda rigar nono mai soso yana da illa. Ya zaki fahimci haka? Ki duba a cikin internet, ki sa side effect of bra. Side effect of bra zai kawo miki kalar rigar nonon da bai kamata ki sa ba. Ba a sa rigar nono mai karfi, yana hukin ɗin kirjin. Suka ji mace kirjinta da bayanta ta ce ulcer. Sannan kuma mai soso shi kuma yana sa asalin kan nonon su ya dinga kaikayi, har yana fitar da wasu kuraje. Shi yasa ka ce duk ta guje shi. Kuma ba a so mace ta kwana da rigar nono, kuma ba a so ki sha magani don nonon ki yi girma, ki bar halittan ki yadda Allah ya yi ki. Duk wanda zai aure ki ya san yadda ya aure ki. Saboda haka a taƙaice, in tana tafasa ganyen gwaiba guda shida tana sha a wuni so uku, to alamomin da take ji na kansa, ko da kansan ya fara kama ta, yana da tasiri kuma yana magani, kuma ko da ya yi kurji, in aka barbaɗa garin a jiki, yana magani da izinin Allah. Sannan kuma a ƙasashen da suka ci gaba, kamar su sun wajabta ma kansu ma ganyen gwanda, ma kusan duk family kan yara su tafi makaranta sai an sha. Ko yanzu kai ka ɗauki ganyen gwanda guda ɗaya ka tafasa kullum ka yi breakfast, ai gashi nan mun zo da shi a flax, mu muna yawo da shi kullum, muna sha shi ne muka karanta. Da safe ka karya da shi, kar ka ci abinci sai bayan awa ɗaya. Wallahi duk ciwon da kake ji da ka samu sauki. Magana ta ƙarshe gamayyar magani wanda ya kamata kowa su haɗa kai na iyalai. Ana so mutum ya samo ganyen gwanda da ganyen gwaiba da kuma ganyen mangoro. Wannan in aka haɗa su suna ba da ma'ana guda uku. Suna maganin hawan jini, suna maganin diabetes, suna maganin typhoid, suna maganin ulcer, kuma akan dace da dukkan ciwon da yake damun yara yana magani. Kuma abin sha'awa shi ne yaran da aka yaye su suna wani kashi. Wannan kashin mafi yawa ƙazanta ne, saboda shi ƙaramin yaro duk abin da ya ɗauka a baki yake sawa. A baki yake sawa. To nan cin abin da yake yi shi yake sawa masa garkuwar jiki sai dinga amai da guda. To yara masu kashi, ƙananan yara, a tafasa ganyen gwanda a ba su su sha, yana magani sosai da izinin Allah. Allah shi da masani. Aka makalla Allah ya saka ni alkhairi. Alhamdulillah. Allah kuma ya kai ladan mizanin mala. Amin. Mun gode. Muna roƙon Allah madaukakin sarki yanda ya kawo malam lafiya, Allah mai da malam gida lafiya. Mun gode. Amin. Mun gode. Amma sauraron mu, yadda kuka ji muna tare ne da Sheikh Abdulwahab Gwani Bauchi, wanda malam ya mana batutuwa tewa magunguna da kuma cututtuka. Ya ba mu bonanza na yadda za mu sarrafa magunguna da yadda za mu samu waraka cikin ikon Allah.